Yeah, salutation to all brother and sister from YNC. We want to apologize this year, we are the winner. Auta Lazio ne today, zamu murna ranar Sallah. YNC kai ba mu jin magana, muna saki waka like bash ne ba waƙoƙi a bakin mu kaman bindiga ko ina mun je ana ta mana salute ne, mun shirya da mu wasan Sallah ne, ba kiɗan nan zamu fasata dan gayin mu ko ina mun je mata tafi suke mana. YNC guys suka ce mun iya ko ina mu ne a top kuma zamu nuna sassan mu. YNC ga mun yi blog ko ina muna ta suna ne kawai Allah mun gode. Happy Sallah to brother and sister, muna godiya da ku. To shawara ta zan baku ranar zuwa idi, in kun je an dama ku dawo ta anin abubuwa. To na dawo idi na gan soja suna albebin diga, wani tatata wani tiki wani ratata, kawai tiki ban damu da su ba, dan murna Sallah zan yi naman zalla shinkafan Sallah ne. Happy Sallah YNC, Amiril S gone from YNC. Ran Sallah sai da mu sha AC, Abuja kira mu BBC, mu koka mu wanka da ruwan Pepsi. Oh my god, mu yin kalan Chelsea, abinci da nama ya zo da lesi. Ina da gata dole abun yanci, gayu na ku zo ku ji bambanci. Bad rapper ina da sassauci, kai gaye ban san shashanci. YNC muna da gatanci, Real S don na zo da zafi na, ban son kowa kama da mama na. Ke baby zo ki ji shata na, Auta Lazio ku ji zance na, ku ji zance na. A da sabo yaro na ku na zo ko yau zamu gaida mama da baba ku, zamu yi wanka mu sa sabo kaya ko. A da ne fa yau sai kayan maiko, ga abinci da nan maiko ga shinkafa da wake maiko, ga naman tolo kaza maiko, nama akuya shanu maiko. Ina fada waka dole za ku ji ko, ku bani barka da Sallah na wako. Na ganya mata da maza maiko, yara da manya maiko, ga mama da baba maiko, ga sofo da sofuwa maiko. A da ne ba dole za ku ji ko. YMC dole ku sha AC, ga kayan sanyi har da AC. Sabon yaro na ku na zo da AC, waka mu ya zo da lesson. Iyaye na gode maku. Haka ne fa, to YNC guy ne fa. Happy Sallah naman Sallah ne.